ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه الله اليقين صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم عباد الله فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعض عباد الله اتقوا الله تبارك وتعالى وحفظوه يحفظكم واركبوه تربه واعلموا أن من تعاليم الدين الحنيف التخلق بأخلاق فاضلة والالتزام بالآداب العالية التي بسببها النجاة من الخسران من تلك العادة التأني والتعدة في الأمور فهي دأب الأنبياء والمرسلين وعليها رب الله تبارك وتعالى نبيه صلى الله عليه وسلم وهذه في أمور كلها عباد الله وهذا كل وهذا في الأمور كلها عبادة ومعاملة سلما وهربا يقول تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فإن الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا وقال في شأن يوسف عليه السلام ما النسوة وقال الملك ائتوني به فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فسأله ما بال النسوة التي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم والأناة في العمور والحلم علامة عند المرء من أخلاق فاضلة التي يحبه الله ورسوله أخرج مسلم في صحيحه عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأشج عبد القيس إن فيك خصلتين يحبه الله تبارك وتعالى الحلم والعناء وعن أنس رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال التعني من الله والأجلة من الشيطان عباد الله وقال المناوي التعني من الله أي مما يرضاه ويصيب عليه والأجلة من الشيطان هو حامد عليها بوسوسته لأن العجلة تمنع من التثبت الفيض القدير وقال ابن القيم رحمه الله تعالى العجلة من الشيطان أي من خصاله تمنع من التثبت وتوجب له وضع الأمور في غير موضعها وتجلب عنه أنواع من الشرور وتمنع عنه أنواع من الخير أقول ما تسمعون إن صوابا فمن الله وإن أقطعت فمن يوم من الشيطان فاستغفروا ربكم إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله dukkan yabo da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai yake bashi da abokin tarayya a samai da kasai muna shaidawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bawan sa ne kuma jakadan sa ne ya turo shi da addinin musulunci zuwa ga duniya gaba daya wanda bi shi ya sira wanda kuma ya saba masa ya halaka bai haka ya yan uwana cikin addinin musulunci
ina yi wa kaina da ku wasici bisa kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala a boye da kuma fili a lokacin walwala da lokacin matsi mu kiyaye dokokin Allah Allah iya kula da mu yana kiwon mu kiyaye dokokin Allah ya ƴan uwa shi Allah yayi alƙawarin kiyaye mu mu dinga taka tsantsan a cikin al'amura na rayuwa da addini hakan zai sa ku ci riba a rayuwanku ta duniya da lahira mu sani cewa daga cikin koyarwa ta addinin musulunci addinin mu mai kikkin addini wanda ya karkace dukkan wani san zuciya shine dabi'antuwa at-takalluqu bi akhlaqin fadila musuffantu mu'adantu da dabi'u masu kyau na cikin addinin musulunci mu yi kokarin lazimta na ladduba madaukaka wanda da sabbuban wannan ladduba muke samun cin tsira a rayuwa ta duniya muke samun damar kaucewa hasara da tabewa daga cikin waɗannan al'adu wanda addinin mu yazo da shi al'adu masu kyau masu albarka masu haske masu daraja akwai at-ta'anni wa tu'uda at-ta'anni bin abu a hankali da ka taka tsantsan da bincike kan al'amura kafin kazartar na hukunci ne ko na bada labari sannan da bin abu sannu sannu wannan iya cikin koyarwa ta addinin musulunci wannan kuma iya cikin al'amura gaba daya wa hadha fi umuri kullah fa hiya da abul anbiya bin abu a hankali da taka tsantsan da nutsuwa da rashin gaggawa wannan wannan tada ce ta annabawa ma'ana sunnar annabawa kenan da manzanni gaba daya a wannan tada ta bin abu sannu sannu da bincike da bin abu a hankali akan irin wannan hanya Allah ta'ala ya rene annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya rene shi da kada ya zamto mai gaggawa kar ya zamto mai ci da zuci kar ya zamto mai yin al'amura babu bincike kar ya zamto mai yin al'amura cikin gaggawa da ainihin yin abin da za a zo daga baya a rayin nadama wannan kuma al'amura ne da suke bukatar shiga dukkan al'amuran mu gaba daya ibadatan wa mu'amala a cikin al'amari na addini kai ta ka tsantsan ka dinga bincike da tabbatarwa me alqur'ani yazo da shi me sunna ta tabbatar sannan cikin mu'amala ka dinga ta ka tsantsan me Allah ya haramta a cikin mu'amala haka nan me Allah ya halatta a cikin mu'amala silman wa harba mu yi kokarin bin abu ta ka tsantsan da nutsuwa a cikin zaman lafiyar mu kuma a cikin tashin hankali ko yaki ana bin abu a hankali ana abin abu sannu sannu yaqulu tabaraka wa ta'ala Allah mai girma da buwa yake cewa ya ayyuhal ladina amanu ya kubai masu imani idza darabtum fi sabilillah idan kun futa tafiyar daga addinin Allah tafiyar yaki sai Allah ya ce fa tabayyanu ku dinga bincike kuna bin abu a hankali hatta a fagen yaki Allah bai buƙaci ai gaggawa ba ya buƙaci abu sannu sannu abu cikin nutsuwa har Allah yake cewa wala taqulu liman alqa ilaykumus salama lasta mu'mina kada ku fada wanda ya fara yi muku sallama wanda ya jefa muku sallama kada ku ce ba mu'mini bane kada ku ce ba musulmi bane tabtaguna ardal hayati dunya domin kuna neman ganima da al'amura na gidan duniya sai Allah ya ce kazalika kuntum min qab kuma da can haka kuke ai ba ku musulunta ba ba ku fahimci gaskiya ba ba ku fahimci daidai ba kazalika kuntum min qabl da can haka kake wanda zaka kafirta yau wanda zaka jahilta yau wanda zaka korehi daga sunna yau da can kai irin wannan rayuwar baka fahimci addinin ba baka fahimci alqur'anin ba baka fahimci sunnar ba kazalika kuntum min qabl sai Allah ya ce fatabayyanu ku dinga bin abu a hankali kuna taka tsantsan kuna bincike kafin ku dare da al'amura ga Usama bin Zaid Allah ta'ala ya kare da shi ana wani yaki sai wani kafiri yayi kwantam auna
yidinga yiwa musulmi sari kanuki iya kashe al'ummar musulmai. To sai Usama bin Zaid ya hango shi ya gaishe, sai ya nuface shi da makami ya zare takobin sa kanshi, iya zare takobi. Sai wannan kafiri yace la ilaha illallah muhammadur rasulullah, ya furta kalmar shahada. Sai Usama ya sa takobi ya sare shi, duk da ya furta kalmar shahada yayi gaggawar yanke masa hukunci. Labari ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga abin da Usama ya aikata. Manzon Allah ya ce, Usama me ya dauke ka ka kashe mutumin da ya furta kalmar shahada? Sai Usama yake cewa, ya Rasulullah, taquluha taqiyatan, ai ya fade ta domin neman kariya, ya gana ritsa shi bahi da mafita, yasa ya furta wannan kalma ba da gaske ya furta ta, ya Rasulullah. Sai manzon Allah ya ce, ka tsaga zuciyarsa ka gani, ka shiga zuciyarsa ka ga ba da gaske fada ba, yanzu Usama in manje lahira ya zakai da kalmar shahadarsa. Usama, idan Allah ya tashe mu a gaban sa gobe alkiyama, kalmar shahadar da ya furta ya zakai da ita. Usama yace, ya gwammaci sai da ya aikata wannan aiki ma daga baya musulunta, domin irin nanata wadda manzon Allah yake. Usama ya zakai da kalmar shahadarsa, kun ga gaggawa da daukan hukunci ba bincike. Sai ta jefa Usama bin Zaid cikin nadama, cikin dana sani, kuma duk da cewa iya cikin sahabbai na gaba gaba a cikin wanda manzon Allah yake kaunar su sallallahu alaihi wasallam, Yusuf alaihi salam, a isassu da matar sarki Imratul Aziz, abu yayi abu, annabi Yusuf alaihi salam ya zabi ya je kurkuku da kansa, rabbi sijinu ahabbu ilayya, yace, Allah na zabar wa kaina kurkuku, shi nake so akan na afka cikin abin da mata suke kira na. Bayan ya je kurkuku, abin da ya faru ya faru. Sarki yayi mafarki, yake neman masu fassara mafarki. Daya daga cikin wanda suka zauna gidan kurkuku da Yusuf alaihi salam yace, ku aika ni zan zo muku da bayanin wannan mafarki, domin ya tabbatar da annabi Yusuf alaihi salam Allah ya bashi ilimin fassara mafarki. Da ya je fassara masa mafarki, ya dawo da sarki ya ji fassara ta ilimi, fassara wadda take kunshe da cakuɗe da wahayi. Sai sarki ya ce, utuni bi, ka je ka ce ina kiransa, ku je a fito da shi daga firsin, ku kawo min shi fa da ina kiransa. Falamma ja'ahu rasul, lokacin da dan aika ya je, annabi Yusuf, duk da cewa zaman gidan kurkuku ba daɗi, zamani ne takura da wahala, amma sai ya gaggauta fitowa. Sai ya ce, irji' ila rabbik, ka koma wajen mai gidanka, fas'alhu ma balu niswatu lati qata'na aydihunna, ka je ka tambaye shi ya labarin wannan matan wanda suke gididdi bi hannuwansu dalilina, mai labarin su yake. A je a bincika me gaskiyar al'amari, bayan na baro Misra na dawo kurkuku, me ya faru a tsawon tsakani? Kada Yusuf alaihi salam yayi gaggawar fita a ce dama sarki yana son sa, dama yaron sarki ne, an yi rufa-rufa ya fito. Sai Yusuf yake so a tabbatar da bincike gaskiya ta fito, kuma sai da gaskiya ta bayyana, sannan Yusuf alaihi salam ya fito. Daga ƙarshe matar take cewa, wa qalat timra'atul aziz al'ana hasasal hauqu ana rawatu an nafsi, tace yanzu gaskiya ta yi halinta, ni ce na nemi Yusuf da kaina, ba mu san shi da wani mummunan al'amari ba. Kun ga bin abu a hankali da taka tsantsan, ya sa annabi Yusuf ya zama, to Allah ya wanke shi dukkan wani dan adam a wannan lokaci, ya wanke annabi Yusuf alaihi salam, ya bashi gaskiya, ya tabbatar masa da gaskiyarsa. Mu sani ya yan uwana masu albarka, bin abu sannu-sannu da bin abu taka tsantsan da haƙuri da kau da kai da yafiya ɗabi'u ne wanda ake son dukkan musulmi mu adanta da shi, kuma irin wannan al'amura Allah da kansa yana so. Allah iya son bin abu sannu-sannu, Allah iya bin abu abiji ta ka tsantsan, Allah iya son a yi bincike kafin zartar da hukunci. Allah yana son a bi sannu-sannu, a yi haƙuri, a kau da kai.
Imam Muslim ya fito da hadisi a cikin ingantaccen littafinsa daga Abdullahi dan Abbas, Allah ta'ala ya kare da su. Abdullahi dan Abbas yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fada wa ɗaya daga cikin sahabbansa wanda yake ce masa Ashaddu Abdul Qais, yace masa inna fika kislatayn Ashaddu Abdul Qais, kana dauke da wasu dabi'u guda biyu yuhibbuha Allah tabaraka wa ta'ala, wannan dabi'u naka Allah yana son su. Allah ya sanar da ni, inji manzon Allah, yana son wannan dabi'u, iya kaunarsu, matukar kauna. Sai manzon Allah ce wannan dabi'u naka sune al-hilm wal ana, hakuri da juriya da kauda kai da yafiya. Wannan shine ma'anar al-hilm. Allah iya san me wannan dabi'a, ka zamto mai hakuri, ka zamto mai kauda kai, ka zamto mai yafiya, ka zamto mai juriya. An yi ma abu kana da damar dauka hukunci ka barwa Allah, ka yafi, ka kuma irin sakamakon da Allah zai yi maka. Masani ya ɗan uwa, yi kuma ana shine bin abu taka tsantsan, kar ka ba da labari sai ka tabbatar da me gaskiyar al'amari, kar ka yanke hukunci sai ka tabbatar me gaskiyar al'amari, kar ka zargi wani, kar ka bata wani, kar ka zage shi, kar ka ba da mummunan labari a kansa har sai ka yi sannu-sannu cikin jin wannan labari. Akwai yiwuwar wannan ya zo baka labarin batanci game da wani, amma kuma ƙarya yake yi, amma akwai wani takun saka tsakaninsa da shi, shi ya faɗi iyaka san ransa, kai kuma zai ɗora ka akan wannan tsari sai ka halaka, domin zaka zamto mai yanke hukunci cikin zato, mai yanke hukunci cikin rahin bincike. Allah ko baya san wannan. Anas ibn Malik, Allah ta'ala ya kare da shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa at-ta'anni min Allah, bin abu a hankali ta ka tsantsan da nutsuwa, al'amari ne daga Allah, wal ajlatu min ash-shaytan, yin abu da gaggawa, abu na rashin nutsuwa, abu na oya oya, abu na urgenti. To manzon Allah yace al'amari ne na shaytan, Allah ba ruwansa da wannan al'amari. Al-Manawi a cikin littafin sa Faidul Qadir yake cewa abinda manzon Allah yake nufi wallahu a'lam da at-ta'anni min Allah mimma yardahu wa yusibu alai, bin abu a hasannu sannu taka tsantsan, iya cikin abinda Allah ya yarda da shi, kuma iya cikin abinda Allah zai bada lada a kansa. Haka Imam al-Munawi yace in dai a tsarinka da al'amarinka kana bin abu a hankali, kana taka tsantsan, to kana abinda Allah ya yarda da shi, kuma kana abinda Allah ta'ala zai baka lada. Wal ajala, kuma gaggawa, bin abu a gaggauce, bin abu ba nutsuwa, bin abu haya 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 haya. To cikin wannan al'amari, al'amari ne na shaytan, huwa hamilun alaiha, duk wanda ya ganshi iya bin abu faja faja faga faga, to Imam al-Manawi yace shaytan ne dora shi akan wannan layi, shaytan ne dauke shi ya dora shi akan wannan hanya. Yasa bahi da nutsuwa, yasa baya bincike, yasa baya bin al'amura a hankali. Masani ya ɗan uwana masu albarka, hakan iya cikin waswasan shaytan, domin gaggawa tamna amina tasabbut, duk inda gaggawa take tana hana ai bincike, tana hana a tabbatar da gaskiyar al'amari. Wannan labari iya cikin Faidul Qadir, kamar yadda Imam al-Manawi ya kawo cikin wannan littafi nasa. Ibn al-Qayyim, Allah ta'ala ya masa rahama, yake cewa al-ajla min ash-shaytan ay min kisarihi, gaggawa da rashin bincike da bin abu cikin harmagaza, iya cikin al'amura da dabi'u na shaytan, kuma iya hana, iya hana tabbatarwa, iya hana bincike, iya wajabtar da daukan al'amura da dora su inda bai dace ba, kuma iya hakan iya janyo nau'o'i daga ayyuka na shari, haka ne iya hana fadawa nau'o'in ayyuka na alkhairi. Duk inda gaggawa take tana jefa dan adam cikin nadama, tana jefa dan adam cikin dana sani, tana jefa dan adam cikin cizon yatsa da ainihin kwan gaba kwan baya. Allah da kansa yake cewa in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, dukkan inda labari ya zo muku a matsayin ku na masu imani, ku yi kokarin bincikawa ku tabbatar. In dai kana hawa labari ba bincike,
ka afka da zagin wani, ka afka da bata wani, sai Allah ya ce fa tusbihu ala ma fa'altum najimi, za ku wayi gari kuna masu nadama akan al'amuran da kuka aikata. Bayan Allah masu albarka, Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah ta'ala ya kare da shi, ya damu da mu da shi a gidan aljanta Firdaus, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa at-ta'addatu fi kulli shay'in khair, manzon Allah ke cewa bin abu sannu sannu da bin abu a hankali da bin abu cikin nutsuwa, dukkansa alkhairi ne, inji manzon Allah. Nutsuwa cikin al'amura da bin abu cikin sannu sannu da takatsantsan, manzon Allah ya ce fi kulli shay'in khair illa fi amali al-akhirah, sai dai kawai aikin lahira nan ne ake so a yi da gaggawa, don ba san ina numfashin ka na ƙarshe yake ba. Dukkan aikin alkhairi da zai kai ka lahira, to ana so ka gaggauta aikata shi. Amma al'amura na mu'amala, kai da iyalinka ne, kai da yaranka ne, a office ɗinka ne, a masarautarka ne, a office ɗinka na gwamnati ne, a ina ne, a ina ne, to ka zamto mai taka tsantsan, ka zamto mai bincike, ka zamto mai bin abu da diddigi kafin ka zartar da hukunci. Mu sani ya ƴan uwa, a Amr bin al-As, Allah ya kare da shi, wata rana ya aika wa Muawiya bin Abi Sufyan wata takarda da yake zargin Muawiya da gaggawa da rashin bincike a cikin al'amuransa. Muawiya sai ya rubuta amsa ya aikowa Amr bin al-As, yake cewa amma ba'adu, bayan haka, inna tafaqquha fil khabar, bin labari, bin diddigin labari da bincikawa a dukkan labarin da ya zo ma, ziyadatun warshidun, sai ce karin alkhairi ne kuma shari'a ce. Dukkan labarin da ya zo ma ka bincika ka tabbatar, Imam Muawiya yake cewa ziyadatun warshidun, karin alkhairi ne kuma shari'a ne, yace wa inna rushida, wa inna rushida man rashada min al-ajala, yake cewa dukkan wanda ya kaucewa shari'a ya fada gaggawa, to zai dinga yin abu cikin nadama da al'amura cikin kokonto da nadama. Yake cewa innal ka'iba man khaba al-ara, dukkan tababbe wanda ya hasara shine wanda ya tabewa bincike da bin abu a hankali. In dai kai misin na tagin naka, ka zarce kai zartar da hukunci, ka faɗi labari baka bincika ba, baka tabbatar ba, to babu shakka za ka yi da na sani, za ka yi nadama, kuma za ka ciza yatsa. Wa innal musbita musib, yake cewa kaga mai bin diddigi, mai bin abu a hankali a cikin al'amura, to tabbas wani shine mai dacewa, au kada an yakuna musib, ko ya kusa ya dace. Wa innal ajila, wa innal ajal, duk mai bin abu da gaggawa, yace muqdi'un, mai kuskure ne, au kada an yakuna muqdi'an, ko ya kusa fadawa cikin kuskure. Masani ya ƴan uwa, mu duba hakuri da bin abu cikin taka tsantsan da manzon Allah yake a wannan rayuwar. Amma duk da haka sai da Allah yake cewa wa shawirhum fil amr fa iza azamta fa tawakkal ala Allah, dukkan al'amari karka zartar da shi kai kadai a matsayinka na kafi kowa hankali, kafi kowa nutsuwa, to sai Allah ya ce wannan sahabbai naka makusantanka ka dinga shawara da su. Karka zamto mai gaggawar yanke hukunci, karka zamto mai gaggawar hukunta dan adam, sai Allah ya ce hatta ma'aikin Allah kai shawara, babu shakka a cikin shawara akwai dace, a cikin gaggawa kuma akwai nadama. Koda wata matarka ta ma laifi, koda wani yaronka ya ma laifi, koda wani dan kodagonka ya ma laifi, to karka zamto mai gaggawar zartar da hukunci, ka nemi ulul amri naka, ku tattauna, ku yi shawara, ku ɗau mataki. In dai kun yi shawara, Allah zai kai ku ga dace. Imam Malik, Allah ya masa rahama, yake cewa at-ta'anni min Allah, Imam Malik ya ce bin abu a hankali da taka tsantsan al'amari ne daga Allah, wal ajlatu min ash-shaytan, gaggawa aikin shaytan ne, yake cewa a ba dan adam din da zai yi gaggawa cikin al'amari kuma ya dace ba zai yi ba. Imam Malik yake cewa wa ma amila mri'in wa ma ajala imri'in fa asab, ba a taba samun mutumin da ya gaggawa
mutum irin wacin gizo mai gaggawan nan ne a ce yayi abu kuma da ce iya da wahala ana wahala a samu wannan yace ko babu yanda za a aika samu mutum iya bin abu takatsantsan iya bin abu sannu a ce ko ba za ka same cikin da cewa yace din mai bin abu a nutse a takatsantsan to babu shakka za ka same cikin nutsuwa at-ta'adatu fi umuri dilalatun dilalatu jahalatul aql yake cewa Imam Malik bin Abu na al'amuran rayuwa ta katsantsan da bi a hankali iya nuna rinjaye cewa shi wannan mutumin iya da hankali hankalinsa iya aiki a jikinsa kwakwalwarsa tana aiki da hankalinsa duk inda mutum yake bin abu cikin nutsuwar ta katsantsan Imam Malik ya ce dilala rijhanatul aql alama ta cewa hankalinsa iya aiki tamna min az-zay wad-dalal dukkan abu takatsantsan a hankali tana hana fadawa cikin bata tana hana fadawa cikin zamewa tana hana nadama tana hana nadama ya ayu wa masal barka a yau yanda son gaggawa taiwa al'ummar mu yawa mu yi takatsantsan wajen bada labari kun ga yada labari musamman harkar media kaga abu ba aune ba bincike baka san inda yake ba kai sharing ka yada ko ka nuna ka gamsu da abin to ka sani duk al'amura irin wannan ka shirye titsiye ka a gaban Allah zai tambaye ka domin ya ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu duk inda labari ya zo muku musamman labarin batanci to Allah ya ce ku bincika kar ku gaggawa zata da hukunci bakin mu ya cika iya gaggawa ya bada labari musamman labari na rashin dadi labarin da babu dadin ji amma a yau bakunan mu da kunnuwan mu irin waɗannan labari suke so su ji har ma ƙwararru a cikin irin wannan labari su ne na hannun damar waɗansu shugabannin su ne na hannun damar waɗansu daga cikin masu kuɗi su ne na hannun damar waɗansu daga cikin masu sarauta domin sun iya bada labarin ƙarya da na kanzon kurege kuma a kafu a kansa kuma a tabbato aka wannan kadai bala'i ne wanda dan adam bai san irin nauyin da zai dauka a gaban Allah gobe alkiyama ba mu sani ya yanwa kuma bin abu da gaggawa iya jefa ka cikin zaton dan adam mutumin kirki wani mutumin kirki ne amma wani ya bata shi a idonka baka gaggauta bincike ba zaka fada cikin zato inna ba'da zanni aisu cewa dukkan sahin zato inji Allah to babu shakka zunubi yake dauke da shi zai jefa ka cikin tuhuma ka dinga tuhumar bayin Allah mutanen kwarai wanda basu ji ba basu gani ba ka dinga zato kana tuhuma su da shari da abin da ba daidai bane mu sani ya yanwa daga cikin inda ake so takatsantsan da bin abu sannu a hankali yayi nasara hatta cikin dalibtar ilimi da kuma baban bada fatawa irin ta malamai a matsayin ka na dalibin ilimi ka bi ilimi cikin sannu da takatsantsan ba a gaggawa ba za ka yi gaggawar ka zama malami a yau yau ba ka tuba tarihin magabata irin lokacin da suka dauka kafin a ce yau wane ya zama malami har zai zauna ya bada ilimi ya bada fatawa in uwa na daliban ilimi mu rage gaggawa a cikin al'amuran neman karatu mu maida neman ilimi ibada ne ko a wannan hanyar ka mutu baka cika burinka ba to manzo Allah ya ce ka mutu a hanyar aljanna man salaka tariqan yaltamisa fiha al-ilm sahala Allahu lahu tariqan ila al-janna duk wanda ya korewa kansa wata hanyar neman ilimi manzo Allah ya ce Allah zai buɗa masa hanyar zuwa aljanna iyaye malamai mu dunga taka tsantsan cikin bada fatawa idan kana bada fatawa cikin gaggawa zaka bada fatawa da zata harguza al'umma ta tare yake zakko zig ko sigar hukunta mutun da nassi mi kokari mu kame bakunan mu musamman harka ta takfir a kafir ta wani dan ya aikata wani aiki ko a fasikantar da wani ko a bid'antar da wani mu yi ta katsantsan da wannan domin kalma ce Allah zai tsiye kai tambaye ka gaban ka gobe alkiyama wani ka ce mai kafiri da wani dalili akan zato dan baya ra'ayinka dan baya kungiyarka dan bai bi bayanka ba ka ce wani dan bid'a dan bai bi ra'ayinka ba ka ce wani fasiki dan bai bi ra'ayinka ba dan baya kungiyarka
muyi taka tsantsan cikin fasikantar da mutane ballanta na kafir ta mutane ballanta na bid'antar da mutane muyi taka tsantsan magabata suna sawa bakin su linzami irin wannan kalmomi Sheikhul Islam Allah ya masa rahama iya cikin magabatan da yake taka tsantsan wajen dorawa wani dan adam kaulasan na kafirci ko bid'anci ko fasikanci sai dai ce aiki kaza kafirci ne aiki kaza bid'a ne aiki kaza fasikanci ne duk wanda ya aikata kuma ya fada wannan layi amma kufrul muayyan ko fisqul muayyan ko jahalul muayyan ka kama wane fasiki ka kama sunan wane jahili ka kama sunan wane kafiri kai taka tsantsan da wannan bayani baka san shi wannan bawon Allah wani matsayi gari shagun Allah ba Allah ta'ala ya mana albarka ya ba mu ikon taka tsantsan cikin al'amura ya ba mu ikon bin abu cikin hankali ya ba mu ikon hukunta junanmu a cikin al'amura da nutsuwa mu yi kokari wajen kame harsan mu wajen hukunci da gaggawa daga cikin abin da zai taimake ka wajen bin abu a hankali kar ka yi hukunci da gaggawa duk inda ranka ya baci kai kokarin control na zuciyarka kar kai gaggawa wajen hukunci bayan ranka ya baci gaggawa cikin hukunci bayan ran ya baci iya jefa dan adam cikin nadama kar ka saki matarka lokacin da ranka ya baci kar kai kaza kar kai kaza dukkan al'amuran da za su tada kura duk lokacin da ranka ya baci kar kai hukunci yasa alƙalai na musulunci daga cikin darasin su da koyarwa da aka yi musu an hana su hukunci bayan ran su ya baci a yau alƙalin musulunci ran su ya baci to sai ya zauna ya ce ba zai fita kotu ba domin wannan bacin ran zai iya shiga cikin hukunta da zai wado ma kai maka koyawa kanka wannan duk inda ranka ya baci kai shiru kar kai magana shiru bayan ran ya baci to abu ne wanda zai kai ka zuwa ga alkhairi amma furta magana da mai da martani da magana da hukunci in ran ya baci kashi 99 nadama ake fadawa ka roki Allah ka zamto mai yawan addu'a akan Allah ta'ala ya tsare ka daga gaggawa cikin al'amura abin sai an hada da roƙon Allah domin irin gaggawar da muke cikin ta yau mu dinga sagoshe mu a ƙasa muna roƙon Allah ya kiyaye mu gaggawa cikin al'amura ya ba mu ikon bin abu a sannu cikin nutsuwa da taka tsantsan Allah taimake mai mana albarka mu yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya fara wannan aiki da kansa da yake cewa inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majidun Allahumma idhil Islam wal muslimin wa adhil ash-shirka wal mushrikin wa ansur ibadaka al mujahidin ya rabbal alamin اللهم انصر إخوان المستضعفين في كل مكان اللهم انصرهم على أعدائهم أعداء الإسلام يا رب العالمين Allah ka taimakemu Allah ka jigamu ka jigamu haifamu Allah ka samu lafiya mu gama lafiya Allah ka tabbatar da mu kan hanyar daidai har zuwa ƙarshen rayuwarmu Allah dukkan abin da ya dame mu a wannan rayuwa Allah ka mana magani shi Allah dukkan alkhairi Allah ka tabbatar da mu kan shi Allah dukkan shari Allah ka raba mu da shi Allah ka samu lafiya mu gama lafiya malaman mu Allah ta'ala ka taimake su ka musu albarka kai riko da hannayen su ka tsare su daga fadawa cikin shari Allah ta'ala ka taimake su ka dafa musu a rayuwar su ka dafa mana gaba daya ibadallahi mi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya wannan aiki da kansa da yake cewa inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majidun Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhabannar ibadallah inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الرحمن